نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى باب ما لا يجوز في القراض. منجي فرق حديث قصة سيدنا عمر da ‘ya'yansa guda biyu da Abu Musa al-Ash'ari farkon qiradi a cikin addinin musulunci kenan. To wa'annan duk abin da Imam Malik yake fama yana fama ne ya nuna muna ba yadda za a yi kai zalunci fa ka ci nasara, ba yadda za a yi kai zalunci fa ka tara arziki sai dai kuɗi. Saboda Allah madaukakin sarki da ya halicci halittarsa duk abin da Allah ya halitta sai da ya mishi kishiya, sama da rana da rayuwa da me, namiji da me, wadata da me, duk abin ilimi da me, duk abin da ka sani. Shi yasa duk ran da Allah ya ga dama ya wahala ya ma azaba, zai ma azaba da kuɗi ne da talauci ne, duk abin da Allah ya ga dama zai mutum azaba da shi. Shi yasa waɗannan abubuwa dokoki da kake ketawa din kana keta kanka ne, kana keta ma kanka ne, ba kana yi ma Allah abin da ya fi karfin shi bane, kana keta ma kanka ne. Mun ji matsalar da aka ce ainihin matsalar boko ba wai daga book bane, suna gyarawa ne, yan boko ne suke gyarawa. Abin da ke ce ma boko shine abin da yake jabu. An fahimta? Bature da ya zo sai ya kawo ma yaren shi ya koya maka, zai baka ofis da albashi da mota, ba haka bane ba, sai ya raba ka da addininka ko imaninka. To duk sa'an da ka bi shi a haka kai kai khasara fa, shi ya ci riba abin da dama yake so kenan, amma kai kai khasara har abada kuma. An fahimta? Kuma ba gwaninta bane a wajenka da kake nuna cewa ai kun yi kaza, kun yi kaza, ga abin da za ku yi, ga abin da za ku bi. A'a, Allah madaukin sarki yana kallon ka ne kawai ka gama duk hayaniyanka rana ɗaya shi kenan. Ran da numfashin ya ƙare, numfashin ƙarshe kana numfasawa shi kenan, sai mutum ya saura kwanci. Ba ka da yadda za ka yi kuma sai yadda aka yi da kai tun a duniya. Sai a yi ma alwala, sai a yi ma wanka, sai a yi ma sallah, a je a ɗauke ka a saka ka cikin makwancinka na ƙarshe, kabari kenan. To wannan kaɗai zai nuna maka ai, to wannan a duniya kenan da nake da mulki, nake da gida, nake da, in an waye gari lahira ya zan yi. Abinda ka kashe rayuwanka duk a cikin duniya, mulki, tara kuɗi, gashi ka mutu ka bar shi, lahira da ba ta gabanka, to kuma gashi ka zo. To ya za ka yi kenan? An fahimta? Abinda ka kashe rayuwanka duk a ciki gashi ka bar shi, to inda baka ba shi cikin tunaninka gashi kuma nan ka zo dole, to ya za a yi kenan? Me kake da shi a can? Mecece hujjarka? Me za ka faɗa? Me za ka yi? Ba ka da abin da za ka yi. Shi yasa in ka yi boko, ya zama na ka yi boko ne don ka yi mulkinka, ka yi business kasuwancinka, ko jirgin sama za ka shiga sai ka cika takarda sai ka yi boko don wannan, amma kada ya zama maka aqida. Ya zama maka aqida ka halaka, wallahi ka halaka. Duk turawan duniya ba inda ba su kai ba a cikin kere-kere da samun abubuwa, amma unsu abu ɗaya suka rasa shine me zai gyara zuciyar. Isa dukkan su ka kalli fuskar su zaka ga babu annuri a ciki. Yasu fararen mutane ne amma babu annuri, suna cikin damuwa da ba san me yake damun su ba. Saboda Allah ya halicci dan adam ne tsakanin rai da gangan jiki. Gangan jiki ka bashi abinci, tuwo mai kyau da iska mai kyau da yanayi mai kyau, sai ya samu lafiya. Kowa ya san wannan, duk likita ya san wannan, Allah ya hore ma kowa ya san wannan. Amma zuciyarka abinda zai gyara ta fa Allah bai bar ma kowa ba, kowa ya san wannan ba, sai manzannansa da ya aiko su, abinda ya aiko su zo su gyara kenan. An fahimta? To in ka bi su, to shine sai ka samu lafiya a wannan wajen.
in baka bi su ba kai da tashin hankali da bacin rai kenan har abada kana fama abu na damun ka baka san menene ba. Turawa abubuwa na damun su ba san menene ba, sun tara dukiya, sun yi kere-kere, sun ci gaba, sun kai saura kere su kai kan tauraruwa, ba haka bane ba, amma har abada suna jin akwai yunwa tare da su ba san ko menene wannan ba. Kai kuma ka sani, iyayenka sun sani, kakanka ta sani ko menene, sai wata tashi ta yi sallar asuba ta sha koko, ta tashi ta yi sallar walha, gobe haka, jibi haka, tana jiran ta yi mai ta mutu ta je ina. Babu baturan da ke da wannan tunani an ran shi balle ya ji daɗin rayuwa. Haka su suke cewa inna ma hazil hayatu duniya na mutu wa ma yuhlikuna, shi kenan karshen su kenan, duk wannan abin da aka yi karshen shi ka mutu shi kenan, hankalin bature kenan. Su da aka yadda sun fi kowa hankali da tunane, su da kansu za su zo su tabbatar da cewa shi ba su da hankali. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير ألم يأتكم نذير منزو بيزو مكبا محمد بن عبد الله بيزو مكبا منزو بيزو مكبا a lokacin babu dabara ba yadda za su yi qalu bala qad ya kaga sun tabbatar ku tabbas ja'ana nadhirun to me ya faru fakazzabna wa qulna sai a ce in antum illa fi dalalin, to daga nan za su ba da jawabi wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu, ashe ba su da hankali. Menene ina ma na hankali? Me hankali? In kana tafiya zaka fada rami sai a ce hankali, wai me? Ka lura kada ka, mana hankali shine abin da ya kautar da kai daga halaka. An fahimta? لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا فسوقا لأصحاب السعير. bature ya riga ya zo ya yi mulkin mallaka, ya shimfi da komai sai da yaren shi, sai ka koya ka iya. Man ta'allama lughata qaumin amina min makrihim, ka koya da shi zaka yi mulki, zaka yi sarauta, zaka yi kasuwanci da business ka da komai da shi ake kai kawo, sai ka koya ka iya. Amma ya zama hannun hagunka yake ba hannun dama ba, kada ya zama maka aqida. Daga nan zaka ga mutum daga ran da kai ritaya daga office, to tun daga ran nan zaka ta jin takeici shekaru 40 da kai office kana yadda kake so, tun daga nan takeici zai kama ka har lahira. Allah ya kiyaye. An fahimta? Allah duk abin da Allah ya halicce mai kishi ya sako komai haka ne ko? Babu ma la ya juzu fil qiradi, babin da ya zo na bayanin sharaɗi da abin da baya halatta a cikin alqiradi. Qiradi suransa nawa ne? Qiradi da me? Mudaraba. Qirad da mudaraba shine wani yana da kuɗi, wani ya iya aiki, za shi kasuwanci, ga kuɗi na je ka kai kasuwanci, abinda aka samu a raba riban ba shi da sharati a ce daidai wa daida, yadda kuka yarjejeniya za mu raba riba daidai wa daida, za mu raba riba 1/3, 2/3, za mu raba riba yadda kuka yi yarjejeniya yayi. Amma in ba yarjejeniya aka yi ba, kada mai kuɗin ya kawo wani sharaɗi da zai fi wanda ke yin aiki, kada mai aiki ya kawo sharaɗi da zai fi mai kuɗin, saboda addinin musulunci duk inda ya je ya zo la darara wa la dirara. An fahimta? qala malikun, imamu malik yace idza kana li rajulin ala rajulin daynun, in kana bin mutum bashi lokacin da aka sa zai biya ya kai, fasa'alahu an yuqirrahu indahu qiradan, lokacin da aka zai biya sai zai ce to bashin da kake bi na miliyan 1 ina son ka bar min shi ya zama qiradi, mu yi qiradi ne da kai, mudaraba ni da kai. Kai a wajenka wace illa ke cikin wannan? Akwai wata illa ciki? Imam Malik ya ce a wajenka babu wata illa ko, saboda tunaninka da hangen nisanka da bai yake da na Imam Malik. Imam Malik ya ce inna zalika yukrahu, la yajuzu kenan ko, hatta yaqbida malahu, sai ka karbi kudinka.
thumma yuqariduhu sannan ka ce gashi sai ka kai muqarada ba'da zalika kaga ma har yace ba'da bayan ka karbi kudin ka aw yumsiku ko ka rike kudin ka shikenan ba lalle ai mudaraba ba to me yasa imam malik ya faɗi haka wa inna ma zalika makhafata an yakuna a'sara bi malihi wai abin da yasa aka hana ana gudun kare zamo ya kasa biyan bashi ne al'usr ma'ana ya kasa biyan bashi ne wa huwa yuridu an yu'akhkhira zalika yana so ya jinkirta wannan ala an yazidahu fihi ba shi ya kara masa ko an fahimci imam malik an fahimta imamu malik ko kishin ko kura ce ka san kuran taga inda akwai kanshin riba a ciki imamu malik baya tsagaita baya wasanni a ciki saboda ya kare maka dukiyarka ya kare maka rayuwarka an fahimta kala malikun imamu malik ya ce fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiradan kama mutum kudi ku yi mudaraba qirad fa halaka ba'dahu qabla an ya'mala fihi kafin ya fara aikin she dukiyar ta tawaya ta ragu ko kashewa yayi ko halaka ta yi ko menene aka yi dai ka bashi miliyan 1 kafin ya fara aikin she dukiya ta zawo 800 ko 500 to ya za a yi thumma amila fihi farabiha sai je aiki sai samu riba to dai samu riba ai kaga zai iya daukar riba ya cika uwar kudin ko a wajenka haka zai to imam malik ya ce a ba haka bane فأراد أن يجعل رأس المال بقية المال da ka bashi naira miliyan 1 sai ya je kafin ya fara aiki shi kudin ya ragu ya zama rabin miliyan to yana so ya bari rabin miliyan din nan shine kudin da za a yi mudaraba da shi ba'da allazi halaka minhu bayan rabin kudin ya qabla an ya'mala fihi qala malik imam malik yace la yuqbalu qawluhu ba za a karbi maganarsa ba wa yujbaru ra'sul mali min ribhihi sai a dauko riban da aka ci din sai a dauko a cika uwar kudin mana a cika uwar kudin sa'annan abin da ya ragu shine riban da za a raba thumma yaqtasimani ma baqiya ba'da ra'sul mali ala shartihima min al-qirad ana fahimta imamu malik ko قال مالك إمام مالك يقول لا يصلح القراض إلا في العين من الذهب أو الورق يقول قراض شرط إنشي كدي نيرا ذاك باشي كو دالا كو ستالين كو منيني كرك باشي حاجة kaje ka ce kai dan kudin singa ne ga buhuhu na je ka sayar sai mu yi mudaraba kai dan abin nan ne kantin kwari ne gashi nan ga haja na miliyan 5 je ka sayar miliyan 5 din mu yi mudaraba da shi kai dan dawana ne ga buhuna kai dan kazan zabu mana in ba kudi cash ka bashi ba mudaraba ba za ta yi ba to me wani laifi ke ciki ga kayan miliyan 10 je ka sayar kudin mu roki mu yi mudaraba akwai wani laifi a ciki me ya laifi to ga imam malik ya fara yawa a hankali a cikin wala yakunu fi shay'in min al-urud was-sila'i wa min was-sila'i yaren imam malik kenan yana magana sai ya hada wata magana in ba ka san maraji'ud damir ba sai kai ta karo ya gama kenan zai ce wa min al-buyu'i ma yajuzu idza tafawata amru wa tafahasha radduhu wata magana kuma daban ya kawo ya za a yi ka hada wannan magana ya ce wa minal buyu'i ya ce a cikin cinikan da aka hana akwai cinikin da in an riga ya an yi an hana amma an riga an yi maganan ta wuce yanzu an ce a dawo da maganan za a samu ba za a fahimci juna ba za a samu barna shi ne ma ya juzu iza tafawata amruhu wa tafahasha radduhu ya zamana in za a dawo da magana a warware cinikin ba za a samu barna da yawa yace to sai a bar wannan matsalar haka nan ta riga ta wuce me yasa imam malik ya kawo wannan magana yana so ya hada kasuwanci da riba kasuwanci da aka haramta in an riga ya an yi ga abin aji sai a warware cinikin
mas'alan an riga an gama ya canye ko shi ma ya sayar ko abu ya bata yace to shikenan sai a yi hakuri a bar magana haka nan ta riga ta wuce to in riba ce kuma fa yace fa amma riba amma in riba ce mas'alar fa innahu la yakunu fihi illa ar-radd abadan ba yadda za a yi sai dai a mayar da wannan riban me yasa imam malik ya tsananta cikin haka wala yajuzu minhu qalilun wala kathirun baya halatta kadan ko da yawa wala yajuzu fihi ma yajuzu fi ghairihi baya halatta a cikin riba abinda zai halatta a cikin wani sa kamar yanda ya bayani ciniki ne aka haramta sai aka riga aka yi ya mas'alar ta wuce in aka ce a dawo da a mai da cinikin to za a samu barna da yawa kaza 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 yace shikenan sai a bar shi ya wuce kaga imam malik ko amma in riba ce fa yace za a mai da cinikin har abada ko me zai faru li'anna me yasa ya tsananta haka yace li'anna Allah tabaaraka wa ta'ala qala fi kitabihi yace ai Allah cewa yayi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamuna ina mana wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum kuna da me kuna da uwar kudin ko to me yasa ya faɗi haka yace an ce in tubtum falakum ru'usu amwalikum duk abinda aka yi riban duk za ku kwace za rusa shi abinda imam malik fahimta imam malik ya fahimta kenan yana da kaifin hankali cikin fahimta da kansu sun tabbatar da yafi kowa iya kafa istidlali da ayan alqur'ani ba na tsammanin an fahimce shi wannan magana ta riba ko maganar da muka yi ta in ciniki aka yi cinikin haramun ne amma an riga an yi an gama ko an canye ko matsalar ta wuce ya wuce in an ce a dawo da maganar daga baya to za a samu matsaloli ba su da kyau ba su da dadi za a sha wahala yace sai a bar maganar ta wuce an gama kenan ko amma in riba ce fa yace ayi me sai a dawo da maganar har abada mecece hujjanka yace ai Allah madaukakin sarki ya ce wa in tubtum ina mana wa in tubtum kuba ko bayan shekara 100 ne walakum ru'usu amwalikum menene naku asalin dukiyar riban fa ayya ya ba magana ta za a dawo da ita ya hausa na yamma wa ala istidlalin imam malik kenan yayi ko bai ba yayi ko bai ba babu ma yajuzu min ash-shart fi al-qirad babin da yazo sharadin da ya halatta a cikin mudaraba ko qirad akwai wanda bai halatta ba akwai wanda ya halatta ko qala yahya qala malik fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiradan وشرط عليه ألا تشتري بمالي إلا سلعة كذا وكذا أو ينهاه أن يشتري سلعة باسمها غاشنا مي مضاربة غاشي مي قراض أما كرك يتنكين كذا da kaza da kaza ga abin da nake so kai cinikin shi قال مالك إمام مالك يجي من اشترط على من قارض أن يشتري حيوانا أو سلعة باسمها فلا بأس بذلك in aka yi kirari ka ce kada ka sai shanu ko kada ka sai kaza dabbobi mai kaza ka nuna kar a saya fala ba'sa bi zalika yace babu laifi wa man ishtarata ala man qarada alla yashriya illa sil'ata kaza wa kaza fa inna zalika makruhun in kuka yi murada kace kada ka yi ciniki sai kaza da kaza da kaza yace wannan makruhi ne an haramta kenan illa an takuna sil'a sai dai hajan da za a saya din allati amarahu Allah ya shari'a wanda ya hana shi kada ya sai wani sai wannan kasira mawjuda la tahtalifu fi shita'in wala sayfin wala basa bizalika sai dai wannan abin yana da yawa sawa'an lokacin kaka ne ko lokacin menene ba bambanci yana nan yadda yake yace babu laifi kaga babu zancen an yi mukhatara kenan babu zancen ai abin da ba a san kanshi ba kenan ana fahimta Imam Malik a hankali ko
قال مالك في رجل دفع إلى رجل مالا قراضا واشترط عليه فيه شيئا من الربح خالصا دون صاحبه فإن ذلك لا يصله وإن كان درهما واحدا قال مليون ايه مجيوم مضاربة أما باي ريبا فني ذاك أرى من نيرا ديا أكان ريبا يتي بي حالتا با سيدي ريبا مي داي ودايدا ko kuwa a'a ɗaya bisa uku za a baka ko ni za a ban ɗaya bisa uku yadda kuka yarjejeniya ya ce ya halatta amma bayan kun yi daidai wa daida za a raba sai ka ce to kai za ka kara maka wani abu fa a cikin kuɗinka ya ce wannan ba daidai ba ne bai halatta ba illa an yi shtarita nisfar ribhi lahu wa nisfahu li sahibihi sai dai a yarjejeniya rabi da rabi za a raba ko aw thuluthahu aw rubu'ahu aw aqalla min zalika aw akthara فإذا سمى شيئا من ذلك قليلا أو كثيرا فإن كل شيء سمى من ذلك حلال إن أكا يرججني أكا حكا يتي يا حلتا وهو قراض المسلمين يتي مضارب مسلميكينا هكا سكي قال مالك ولكن كاكا استدراككو إن اشترط أن له من الربح درهما واحدا فما فوقه خالصا له دون صاحبه وما بقي من الربح فهو بينهما نصفين فإن ذلك لا يصله إن أكا تريبا نيرا دبو غوما نينا دا نيرا 200 ko 500 amma kuma sauran zamu raba daidai da kai yace bai halatta ba walaysa ala zalika qiradul muslimina yace ba haka musulmai suke yi ba lokacin duk qiradun su ba a haka ma'ana duk abinda za a yi a samu zalunci a ciki ba halatta zai iya baka kuɗi amma ba zai baka arziki ba fa zai iya baka kuɗi ka rufe idonka kana cinikinka yadda kake yi ka shekara 5 kana tarawa ba ruwanka da shari'ar Allah Allah yana kallon ka rana ɗaya duk abin da ka tara ɗin nan sai kuma gobara ta zo ta kona duk kuma ka yi hakuri dole ba ka da yadda za ka yi to me yasa baka yi hakuri ka bi shari'ar Allah ba in mutum ya bi hakuri ya bi shari'ar Allah duk abin da ya faru sai a ce jarrabawa ce Allah zai baya shi a lahira in mutum ya karfin hali ya kunnin kaza ya je keta shari'ar Allah duk abin da ya samu a faru sha ce mai azaba a kai an fahimta Allah zai iya baka kuɗi kuma lokaci dai Allah zai iya talautar da mutum duk hannunsa suke duk abin da Allah halitta ya mishi kishiya wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn ba haka bane ba duk abin da ka sani ka duba guda biyu ne kuma Allah ya kuma suna hannun shi da talauci da wadatar in Allah ya ga dama ya wadatar da kai yau shi ga zama wadatacce in Allah ya ga dama ya talautar da mutum kuma ba shi da yadda zai ba yadda zai to menene yafi ai hakuri a ji tsoron Allah a bi dokarsa shi yafi ko ai karfin hali zuciya ta kashe mulki ake so kuɗi ake so duniyar ake so kuma a kasa samun ko ka same ta zama maka masifa ta zama wahala amin babu ma la yajuzu min ash-shart fi al-qirad babin da yazo na sharadin da baya halatta a cikin mudaraba ko qirad qala yahya qala malik la yanbaghi li sahib al-mali an yashtarita li nafsihi shay'an min ar-ribhi khalisan duna al-amil ana ji wai baya halatta wanda ya ba da kudayen muzaraba din bayan an yarjejeniya da abin da za a raba musu ya zama shi yana da wani abu shi kadai za a kebance shi da wannan ya ce me baya halatta wala yanbaghi lil amili an yashtarita li nafsihi shay'an min ar-ribi khalisan duna sahibi yadda aka hana wanda ya ba da kudin haka hana wanda zai yi aiki لأن الإسلام مبني على لا ضرر ولا ضرار ولا يكون مع القراض بيع ولا كراء ولا عمل بازي من كل قراض با sa'annan kaje kana ciniki da kudin naka na kanka an fahimta wala kira'un ko haya wala amalun ko wani aiki ko menene wala salafun duk baya halatta wala mirfaqun يشترطه أحدهما لنفسه دون صاحبه إلا أن يؤين ولا مرفق ba za ka ce shi kenan tun daga mudaraba an ba kudi ka je ka yi to zan ɗauki ɗan aiki a ciki
in ɗan aiki ne aka ɗauka a ciki to sai da ya aikin da zai ya danganci dukiyar ba za ka ɗauke shi kana biya cikin dukiyar kuma ka ce ya je gonan ka yi ma noma ya je ma wani aiki naka na kai kaɗai makashin kanka ba an fahimta an samu mai kenan akwai zalunci a ciki illa an yu'ina ahaduhuma sahibahu ala ghairi shartin ala wajhi al-ma'ruf sai dai wanda ya bada kuɗin ko wanda ke aikin zai iya taimaka ma dan uwansa ba kan sharadi ba amma kuma alal ma'ruf kyautayi aikin alkhairi idza sahha zalika minhuma kaga ya bawo sharadi idza sahha zalika minhuma babu alaman zalunci a ciki wala yanbaghi lil mutaqaridaini an yashtarita ahaduhuma ala sahibi ziyada من ذهب ولا فضة ولا طعام ولا شيء من الأشياء يزداده أحدهما على صاحبه أم فهمت أنه كل شيء أنفسر ولا ينبغي للمتقارضين بايا حلتا ما وأن سكي كراضي وأن ذاك با كدي وأن ذاك بكدي زي صنع أن يشترط أحدهما على صاحبه زيادة bayan mun yi cewa in an samu riba za a raba rabi da rabi sai ka ce bayan rabi da rabi kuma kai a ƙara maka wani abu a ciki min zahabin wala fidda wala ta'amin ko kuɗi ko abinci wala shay'in min al-ashiya'i yazdaduhu ahaduhuma ala sahibihi qala imam malik yace fa in dakhala al-qiradu shay'un min zalika sara ijaratan wai in aka yi haka to ba qiradi ba kenan ijara kenan wala tasluhu al-ijaratu illa bi shay'in thabitin ma'lumin ijara kuma ba ta halatta sai da wani abin da yake tabbatacce wala yanbaghi lil ladhi akhadha al-mala an yashtarita ma'a akhdhihi al-mala an yukafi'a bayan ka karbi kuɗi zaka je kai mudaraba din baka da iko kai sharadi zaka yi mukafa'a zaka ba wannan kyauta zaka ba wannan kaza in ka bashi kyauta ma'ana ka yi abu ne da zai dawo maka da alkhairi an yi zalunci kenan ko an yi kafi'a wala yi walli min sal'atihi ahadan wala ya tawalla mina shay'an li nafsihi mun gama tauliya da menene ya je ce to ya rage maka in ka bada uwar kuɗi ko kuwa shi ya jibinci wani al'amari a ciki da yake amfanin zai dawo kanshi fa iza wafara al-malu wa hasala azlu ra's al-mali ثم اقتسم الربح على شرطهما فإن لم يكن للمال ربح أو دخلته وضيئة لم يلحق العامل من ذلك شيء ولا مما أنفق على نفسه يتشي فإذا وفر المال أكا تارى دوكير وحصل عزل رأس المال أكا جني أكا بمبا تسكان أوركو دريبا ثم اقتسم الربح على شرطهما sa'an suka raba riban ka yadda suka yi sharti ala shartihima shine da za a fara abin an sharadi za a raba rabi da rabi ne ko ɗaya bisa uku ko biyu bisa uku in aka yarjejena akan haka ya halatta shine shartihima fa in lam yakun lil mali ribhun in cinikin da aka yi ba a samu riba ba aw dakhalatu wadi'a ko an fadi lam yalhaq al amila min zalika shay'un ba za a ce ma wanda yake aikin shi zai biya hasaran da aka yi ba wala mimma anfaqa ala nafsihi ko ko a'a abin da ya ciyar da kanshi din nan sai ya biya wala min alwadi'a ko ko hasaran da aka yi wa zalika ala rabbil mali fi malihi wa'annan duk suna kan mai kudin ne a cikin dukiyarsa dama ai jiya mun karanta in yana zaune Kano ana mudaraba yana gida zai ce sha cikin dukiyarsa amma in cinikin ya kama sai ya tafi Jidda ko Dubai ko China kudin jirgi da hotelin da zai sauka kada ya je ga wajen sauka naira 1000 ya je ya sauka wurin naira 10,000 ya yi zalunci kenan to duk abin da ya kashe da abincin shi da menene a cikin dukiyar wal qirad jaizun ala ma tarada alaihi rabbul mali wal amil min nisfin aw ribhin min nisfihi aw ribhi aw thuluthihi aw rubu'ihi aw aqalla min zalika aw akthara wannan duk suka ce ya halatta amma da shi aka kulla sharadin ba sai da aka kawo riban ka ce kai ne mai kudi kai a kara maka ba
ko kai ne kai wahala kai a ƙara maka ba. Qala malikun la yajuzu lillazi ya'khudhu al-mala qiradan an yashtarita an ya'mala fihi sinina wa la yuzaw minhu. Yace qiradi na da ka'ida, ba za ka ce ga miliyan ɗaya je mu yi kiradi sai bayan shekara 5 zan karbi kudin ko za a yi lissafi ba, ko ku ba ni miliyan ɗaya in je in yi ciniki mu yi kiradi amma fakar a tuntubi kudin sai bayan shekara 5. Ya ce haka baya yiwuwa, a bar matsalar ana kiradi ran da mai kudi ya gaza a warware yadda mai aiki ya gaza a warware ba za a kafa sharaɗi shi shekara 2 ko 3 ko 5 ba. قال ولا يصلح لصاحب المال an yashtarita annaka la tarudduhu illa ilayya sinin. To ga miliyan ɗaya zai mu kiradi amma ba za ka dawo da wannan magana ba sai bayan shekaru. Yace duk ba ya yin wannan. Li ajalin yusammiyanihi li anna al-qirara la yakunu ila ajalin. Yace ai kiradi ba a yin kulla shi a ce zuwa lokaci. Ana yi duk sa'an da mai kudin yaga zai warware sai ya karbi kudin shi a warware. Ana yi duk wanda ke aiki yaga zai warware sai ya ce ya fasa cinikin shikenan aje ya je kama wani aiki. Kowane lokaci za a iya yi amma a kai yaje a ce gashi ni zan ba da kudi miliyan 1 shi zuwa shekara 5 ko kai kuma ka ce a baka miliyan 1 amma kara tuntube ka sai bayan shekara 5. Imam Malik ya ce a'a, walakin yadfa'u rabbul mal malahu ila allazi ya'malu lahu fihi fa idza bada li ahadihima an yatruka zalika wal malu nadin lam yashtari bihi shay'an tarakahu. Yace za su yi duk wanda ya ga za a warware lokacin da aka zo za a warware wal malu nadin, kudin na nan tsakiya ba a shigar da shi cikin haja ba a sai komai ba, kudin na nan to sai a raba riba a warware ciniki. wa akhadha sahibul mali malahu wa in bada li rabbil mali an yaqbidahu ba'da an yashtari bihi sil'a falaisa zalika lahu hatta yuba almata'u wa yasiru aynan. In lokacin da aka karbi kudin kirazi din mai aiki sai je so haja ya aji, to mai kudin ba shi da iko da zai ce zai karbi ke dan haja sai in an sayar. Dama an ce ba a kirazi sai da mai kudi. A'a, in ka ce kudi haja ba kudi ba, kadara ba kudi ba ne. Kadara ce, kayan kudi ne. A'a, cewa yayi da kudi za a yi, in za a warware kuma da kudi za a warware. Da kuɗi za a warware, ai dama ciniki aka ce ai ran da nake son a warware ko kake son a warware ba kuɗin an sai kaya sai a warware da kayan. Ya ce ba zai yi ba sai dai a sayar da kayan a samu kuɗi shi ne sai a warware. Filla ake yi aiko. wa yasiru aynan fa in bada lil amili an yaruddahu wa huwa ardun lam yakun zalika lahu. Mai aikin yana so a warware cikin kuma abin da ke hannun shi haja ce ba kuɗi bane. Imam Malik ya ce ba shi da ikon wannan hatta yabi'ahu fa yaruddahu aynan kama akhadhahu, sai ya sayar ya mayar kuɗi yadda ya karbi kuɗi. Kama akhadhahu din ba wai adadin da ya karba ba fa, kaman yadda ya karbi kuɗi haka zai mayar da kuɗi. To amma tun da an yi ciniki in zai mayar da kuɗi ai kuɗi ya karu ko sai a raba riba sai a mayar da uwar kuɗi ko ko ya rabu. Qala Malik wa la yasluhu liman dafa'a ila rajulin malan qiradan an yashtarita alayhi az-zakata fi hissatihi min ar-ribi khassatan. Baya halatta ga miliyan 1 je kai mudaraba, amma in an zo aka raba riban ai za a ba da zakkar riban ko kai cikin rabonka za a fitar da zakka ɗin. Ko mai uwar kudin ko mai aiki riba ce. Riban uwar kudi kan wa yake mai kudin. Riban da aka samu zakkar uwar kudi tana kan mai kudin ne.
ribar da aka samu an ga miliyan ɗaya ka je ka yi ciniki to mun ci ribar naira 200,000 200,000 kuma akwai zakka a ciki sai a yaya sai a cire zakkan kafin a raba ribar ko kuwa a raba ribar zakka ta kama kaza kai ka biya wannan ya biya amma sai ka ce a naira 200,000 zakkan naira 200,000 din nan cikin rabon ka za a yi naira 100,000 din ko kai ka ce ni cikin rabona za a yi ya ce a'a baya halatta لأن رب المال إذا اشترط ذلك فقد اشترط لنفسه فضلا من الربح ثابتا فيما سكت عنه من حصة الزكاة yace mai kudin in ya kafa wannan sharadi mana yayi son kai an fahimta allati tusibuhu min hissatihi qala malik wa la yajuzu li rajulin an yashtarita ala man qaradahu alla yashtari illa min fulanin li rajulin yusammihi fa dhalika ghayru jaiz da ya karba zai ciniki ba zai ciniki ba sai da wani yace a bai halatta ba zan sai kayan kowa ba sai na wani bai halatta ba ko li'annahu yasiru lahu ajiran bi ajrin laysa bi ma'ruf in mas'alar ta koma nan ba muqaraza bane ya zama ijara kenan an fahimta ya zama ajirun kenan me ajir dan ko dago wanda aka ba aiki da za a biya shi to nan kuma babu zancin da abin da aka ce za a biya ka muqarazan ta dawo ko dago kenan ko قال مالك في الرجل يدفع إلى رجل مالا قرادا ويشترط على الذي دفع إليه المال الضمان قال مليون أجي أي تشنكي مضاربة أو مقارضة أما فدا شرطي دو أبن دا أكسامو نخسارة كي ذاك بيا أي كو أجي أكبر كايدا شرع مسلم متو إن أمن شيء دشي kuma abin da ya faru aka bincika ba shi da sakaci ciki ya iya kokarin shi ba za a tilasta shi ya biya ba alaisa ka zalik ba haka bane ba ya ba kan ya girgiza sosai ba haka ne قال لا يجوز لصاحب المال أن يشترط في ماله غير ما وضع القراض عليه با حلتا دون ka bada kudin kai wani sharadi sai dai abinda qiradi ya wajabta ai shi za a yi an fahimta to wa ma mada min sunnati almuslimina fihi fa innama almalu ala shart ad-daman kana kad izdada fi haqqihi min rabbihi min ajli mawdi' ad-daman yace ai hasaran da aka samu wanda ke aikin shi zai biya to ai kaga in aka samu hasara ba rabawa za a yi ba to sai aka ci za a dora kan daya to kaga wanda ya bada kudin shi ya fita cikin hasarar kenan aka ce a'a وإنما يقتسمان الربح على ما لو أعطاه إياه على غير ضمان وإن تلف المال لم أرى على الذي أخذه ضمانا yace in dukiyar ta halaka imam malik yace ba na ganin wanda ya karbi kudin za je ciniki a ce sai ya biya li'anna shart ad-daman fi al-qirad batil yace ai a cikin mudaraba da qirani ai sharadin cewa in kudin ya salwata zaka biya yace batili ne wannan sharadin ba shi ciki قال مالك في الرجل دفع إلى رجل مالا قرادا واشترط عليه أن لا يبتاع به إلا نخلا أو دواب لأجل أنه يطلب ثمر النخل أو نسل الدواب ويحبس رقابها قال مالك لا يجوز هذا يا باك كوديتي أما كرك سيكومي شي بشيان دبينو ko korafin ma kaza ko dabbobi kaza saboda yana son wannan gonan ko yana son wayannan dabbobin aka ce a'a baya halatta ma'ana duk abin da zai sa ka samu wani fifiko kan abokin mudarabanka haramun ne وليس هذا من سنة المسلمين في القراض إلا أن يشتري ذلك ثم يبيعه كما يباع غيره من السلع في دي سيا يسير كما عند أكي سنكو ما يسير با يسير أجمع مجدش با قال مالك لا بأس أن يشترط المقارض على رب المال غلاما يعينه به باب لي في كي شرعي زن مجي ونن أيكي أما زن دوكيارو أيكي إنا بيان شأتكي على أن يكون معه الغلام في المال wanda aka dauka zai aikin a cikin dukiyar zai kai da ka dauke shi baka da iko da zaka ce je ka gida ka yi min wanki ko je ka gida ka yi min shara ko je ka yi min noma ko je ka duba min kayana ba da kudin ka aka bi da kudin kiradi akai ko idza lam ya'ud an yu'inahu fil mali la yu'inuhu fi ghairihi in yazo kuma ya zamana ba zai iya taimaka mishi a cikin dukiyar ba to kada ya taimaka masa a cikin wani aiki nashi
na musamman shi kenan yana nan shi da fito maraji'ud damir wani lokaci imam malik yana zuwa sai yana kawo damirai yana magana ne yana kawo damiri to kai sai ka tattance wannan damirin ina zai koma wannan damirin ina zai koma wannan damirin ina zai koma to sai ka kware wajen maraji'ud damir mas'ala ce mai matukar muhimmiya sai an karantar da kai sai an koya maka sai ka karka kawo shawararka da matsalan jami'o'i da makarantu daban take wani lokaci yana tafiya yana kawo damir abinda yake bukata ka fahimci wannan damirin ina zai koma cikin mai wanda ya bada kudi ne ko damirin zai koma wajen wanda ke aikin ne to wani lokaci kuma sai yana magana yana maimaita magana ɗaya so biyu so uku to shi ma sai ka fahimta in ba ka shi kana tafiya ka rasa ina za ka tsaya to matsala ai ana yi ne ai wayannan matsaloli koyon su ake yi daidai da karanta sanadi din nan da matani sai an koya maka sai ka koyi in ka koya kuma ka iya shikenan tun da an gama kitabul buyu yanzu imam malik bai kawo ciwon kai ba ko magana tana fitowa fili ko اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.
sharaɗin cewa in kudin ya salwata zaka biya yace batili ne wannan sharaɗin ba shi ciki qala malikun fi ar-rajuli dafa'a ila rajulin malan qiradan washtarata alayhi an la yabta'a bihi illa nakhlan aw dawaba لأجل أنه يطلب ثمر النخل أو نسل الدواب ويحبس رقابها قال مالك لا يجوز هذا يا باك kudi yace amma karka sai komai shi bishiyan dabino ko korakun ma kaza ko dabbobi kaza saboda yana son wannan gonan ko yana son wayannan dabbobin aka ce a'a baya halatta ma'ana duk abin da zai sa ka samu wani fifiko kan abokin mudarabanka haramun ne وليس هذا من سنة المسلمين في القراض إلا أن يشتري ذلك ثم يبيعه كما يباع غيره من السلع في دي يسير كما عندك يسنكو ما يسير با يسير أجي ما يجدش با قال مالك لا بأس أن يشترط المقارض على رب المال غلاما يعينه به babu laifi kai sharadi zan mu je wannan aikin amma zan dauki yaro aiki ina biyan shi a ciki ala an yakuma ma'ahu al-gulamu fil mali wanda aka dauka zai yi aikin a cikin dukiyar zai kai da ka dauke shi baka da iko da zaka ce je ka gida ka yi min wanki ko je ka gida ka yi min shara ko je ka yi min noma ko je ka duba min kayana ba da kudin ka aka bi da kudin kiradi akai ko idza lam ya'ud an yu'inahu fil mali la yu'inuhu fi ghairihi in yazo kuma ya zamana ba zai iya taimaka mishi a cikin dukiyar ba to kada ya taimaka masa a cikin wani aiki nashi na musamman shi kenan eh yana nan aishi da fito maraji'ud damir wani lokaci imam malik yana zuwa sai yana kawo damirai yana magana ne yana kawo damiri to kai sai ka tattance wannan damirin ina zai koma wannan damirin ina zai koma wannan damirin ina zai koma to sai ka kware wajen maraji'ud damir mas'ala ce mai matukar muhimmiya sai an karantar da kai sai an koya maka sai ka karka kawo shawararka da matsalan jami'o'i da makarantu daban take wani lokaci yana tafiya yana kawo damir abinda yake bukata ka fahimci wannan damiri ina zai koma cikin mai wanda